saboda haka kowa ya ji tsoron Allah. Na sani wannan magana da nake duniya tana kallo, kuma na san sake shi za a yi. Kowa ya ji tsoron Allah. Wa qulu lin-nasi husna, ku gaya wa mutane kyakkyawar magana, amma banda cin mutunci, banda zagi, banda wulakanta mutane. Idan mutum ba masabar kuɗe ba ne, ka daina zaginsa kana ci masa mutunci kana wulakanta. Cewa aka yi kira da hikima, babu zagi. Fir'auna ya kira kansa Allah, ya yi maganganu marasa daɗi, amma kaga Allah da ya tashi annabi Musa cewa ya kaje izhaba ila fir'auna faqula lahu qawlan layyinan, kaje na aike ka zuwa ga fir'auna. Fir'aunan da Allah ya ba da shaida ya ce innahu kana aliyan min al-mufsidin. Fir'auna ya kai wani babban matsayi madaukaki ne cikin mabarnata, babban mutum ne a barna. Amma da Allah ya tashi annabi Musa sai je masa kaje faƙula lahu qawlan layyina, ka gaya masa magana ta tausasawa, magana ta lallami, magana ta karamtawa, magana ta girmamawa, ka gaya masa wannan magana. La'allahu yatazakkar, wata Allah zai tuna, zai wa'azantu, aw yakhsha, ko zai ji tsoron Allah. To amma mu ba haka ba. Ƙungiyoyin addini wannan ya baci wannan, wannan ya baci wannan. Gaskiyar magana wannan ba zai mana amfani ba. Ni dai na isar da saƙo, saura ni ma ka canza mun saƙon. Ma dai na isar da saƙo, saura kuma ka canza mun saƙon, ka yi fassarar da duk za ka yi. Amma dai Allah ya san me nake nufi.